ba. baba. Da na samu kudin adahina, sai na tattare su gaba ɗaya. Eh. Da dunkula su guri da, sai na wuce ladin makole. Ina zuwa ladin makole, na samu gaujejen rago. Ka taho da shi. Na siya Shine na ana kuɗi na ma bai cika ba, kuɗi na ma bai cika ina man da tizinawa. Da nake baka da bari. Allah sarki, Allah ji kasa da rahama. Shi ya cikan kuɗin nan. Na ragon. Kwarai da gaske. Aka samu gaujejen rago na to da shi. Kato ne. Kwarai. Yanzu ba ta tsara ka ba. Yau akwai wada. Yanzu idan Allah ya sa aka yi mun aka sauka. Awa ai amarya ta za ta ci dambe. To, wannan da za ta bayan gauri. Alaikum salam. Baba. Ta sauka. Ta sauka? Ta sauka. Ta sauka wallahi. Yanzu muke magana. Yanzu ne da labarin da muke kenan. Me aka samu ne a cikin gida? Mace ce Alhamdulillah. Dama ka san katin mu mutun da ta na ba mata da fara ba. Ai abin da za a yi. Shiga zan yin jin gano mata. Akwai da Allah da take kama ko kuma da gyatumu. A to kuma na take kama Allah ya sa ma da ni take kama kaga shikenan. Eh abin nan bari na je na gano. Ikon Allah. Gano Yanzu muke labarin fa da yana. Wallahi haka Allah yake ai abin sa. Allah idan ka dubo. Ka dai kai ne mutane bishir dai. An gama kakka da mu kwantar. Dan gwada nan gwada zan bata. Kwantar da hankalinka. Ha abu yayi dadi ai. Ikon Allah. Shi ba ka Allah ya kaura sa. Ai shikenan. Wallahi ya Fadi so yana nan kamar ni. Salamu alaikum. Kai ma ka ji labarin haihuwa ne. Ina ai an karu. Na uku. Me? San talela yaro kamar kai baba akwai hanci. Alhamdulillah. Akwai hanci. Alhamdulillah. To ai alhamdulillah. Alhamdulillah to yaro. Uku. Kai Baba? kaga Baba ta haɗu. wa Ta haɗu mace. San taleliya akwai gashi. Akwai hanci baba. kana nufin hudu kenan? Hudu. Ai hudu. Yana da barka baba. Wace irin yarinya ce ka sai garin masara ka? Allah ya maka baiwa. Assalamu alaikum. Mata ɗaya hudu. Baba. Ka san ragon nan da ka sayar nan? Wallahi ta mutu. Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ragona